Yo. Na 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 na. Oh, rayuwar ganamu. Manya ku duba. Rayuwar mu na nema. Sako ne muka yi wa. Dama sabon mu amsa. Shugabanninmu rayuwarmu ku duba, rayuwarmu na nema. Mu ne a wahalce ko ina mun je, ba a san mu, ba a adalta mu. Rayuwar nema kullum da gudu muke. Dama manya da ku duba lamaranmu, mu ma 'yan Nijar ne. Babare muka zo ba, babare ba, babare ne kasana. Bare, babare a kasana. Manyanmu kuka muna yi tamkar ba dubawa. Ku duba Libyan ma mu ne a wahalce. Rayuwar nema mu ne aka nema. Rayuwar nema mu ne aka nema. Yaushe ne za mu gana menene cinmu? Yaushe ne za mu gana muna da shugabanni? Shugabanni wanda ke san mu ba neman suna ba, masu san mu dan Allah dai. Soyayyan Allah kullum shi ne gaba. So manzon mu, manzon Allah mu, manzon Allah shi ne ko Habibullah. Cetona shi zai cetona, zai cetona, shi ne zai ceton kowa. Ba zancen sarki ko gwamna, babu zancen wannan talaka ne shi ko ya zama to fakiri. Ku gudane rannan